harshen misali duk juya hali Allah ka amsa roƙo na ba dan ni ne ba sira da yawan salati kanka kun mustafa kuma abin zabi a da'irarka sau yawan abin da ka boye cikin saninka a dadawa mahi kansil ilahi zabi da sanyi Allah da duk iyalansa ba za na ware su ba ya sayyida Fatima karshen bayani shiru komai na annabi sayyida ya taru na gasgata sanin matsayinki sai an taru shugaba ta kowa jinin hashimawa daska ta baiwa matsayinki ne dukan ashabu suna martaba kai kyau idan mutum ya kasance yana da hanya na tsaya ɗariƙatin tijjaniya guda ɗaya na gasgata shehu barhama ne mai gausiya mai son maiki shi suke wa aiki zuciya da baki shehu barhama annabin Allah ya buba wai ba daga nan gidan sharif gamban ya kwasa na kwana iroda ai mulmana a gurin sinifina saidi sharif abdulaziz ne jagora na baki ya kai ne ba to sanna baba banki na bi ka ba hadarar mu da sir nake so ne baba wani ba assalamu alaikum sanna sufar rahmanu annabi balaraban da yazo da sufar muhaiminu mai bautar lahutun babu kafa ba hannu shine sayyidi barudun mufraki alamun shuhudi baina sama'i wal ardi hakan bai boye ba naji zufa da rahimu ta dunkule cikinka tun tausayi da jin kai annabu babu kamar ka cikin sufar latifu kake da sarrufinka sanin manzon Allah ka zo da sallah ka kawar da illa na gangata rasulullah kai ne ba wai ba zo a farko ta nuna cewa a kota ina kana da iko kan mutum ya gana Allah kai ne kake taimako da ka zo a ƙarshe shirka ta rushe yau du ƙasashe ba inda kiran annabi bai je ba te kaduwa tawwabur rahimu wannan ba wai Allah ne to ya dau sufar ya baka anan qur'ani ne matikar Mwala mai iko ne baya kifarwa damkar ta kowa shi yayi tsarewa dina ga taiban sai dina kai ne a gaba ya rabbi wani darajati mai sai jajin halitta kai ka zo a annabi u amfanu war jikinta addaru kai ne ga wanda ya doshi hanyar bata zaka dawo da shi dan baka fushi ruhin jikin shi dan kai aka sanya wa halitta annaba gaba ar-razzaqu mai afirtawa anan ragwe ne ya dau sufar ya ba annabi shi mai raban sa ne al-wahhab ne yake bayarwa bayyane an tasirri sirri mabaul asrari alamu kutari al-alim shine ya sau maka komai bai rufe ba ga sufar annabi nan ya bude garin makajiya albasu don shi ya so akan yi ba jayayya kowa ya tuba yau ba uku ba ya zo da haiba ya bude komai da komai shugaban shugaba jayayya da annabi wallahi ba asira almusulmi ne mai hukunta azzalumai karara albasiru na nan yana kallo a ƙara lura waye ta da haske nan take yanke babu shi na rike annabi basirun bisirin lagabi mai martaba bai wai waye
Cicira kawai yake yi mai kamar sakar ka ne ma abinda ba shi ta yaya zaka yi mai kama wahalar da kanka barkai da kanka ko kuwa ka hallaka ya wuce dukan masana ka kadai da jallara ba almuyi banda Allah ba wani mai rayawa sai wanda Allah ya so ya aminta ke mayarwa ya mayar da rayuka da yawa sun wuce kirgawa har istigasa an yi da sunansa ruhi ya fansa ya mai daga bai kuwa anan ba sai an ce ba sauki mai martaba a fadar Allah da ba shariki mai cikakken zati ne shi ya tsarkakar da tsarki yau gari ya waye ba boye boye shi ne araye tasirinsa ne cikin komai ba a ware ba in ka ce da annabi Allah ne baka kyauta ba amma baka kira shi mutum wanda ka gane ba sirrin Allah ne babba cikin mutane shi shugaba ne tasirinsa ne a cikin dukan halitta ba ƴan adam kawai ba duka sunayen Allah in ka cire Allahu to sunansa ne da ka duba aina ainihu haske ne ya yi burusi la ilaha illallahu in babu komai sai ka gane komai Jawin ɗabi'u gaba ɗaya sun tattara a kai tunda Allahu ya rantse da hakan sai a ƙasa kai mai tausayi shugaba ba a iya gaci da kai afuwa nake so ka amince da su komai kake so in zama ina kansa annabu ba aiki na ba kanu wannan yabo dama zaka amince karshe na nai ta yabo ko rana ta kiyama a kira ni mai yabo isa ta gace komai in kace Allah ne ya ce ni ne Muhammad Ishaq Mahdi in shugaba Muhammad Fuadi huba laila wa talami widad al-imam al-hashimi al-mufakkari adil ashiki na bi zikrihi ruwai da karifa an dil muhibbil mutayami muhammad mahmud muhammad amad muhammad muqtarun nabi mul muqaddami muhammad dana akibun wa huwa mustafa bashirun nazirun dai gamun ayu dai gami da ani awal mahi sirati wa inani bi zambi maqbulun famalli bi sulami rasul aminun wa wahadin wa rahmatin abul qasim al mansur tursi wa asudi zara al mustafa laylan wa wafa bi kamsatin arajna biha wal fadlu lil mutaqaddimi wa awsa biha inda al uruji muwakkidan fa bi ayna al abud kull taqaddumi law wa bikum warka anna tawaddu an tara quratan lil ayn min ghairi munimi وتسجد من بعد الركوع المؤذن لقد طويت عنك المسافة تجارة وصلت إلى المعبود كبير وعظيم لربي لعي الأرش شكرا مؤبد على المصطفى المختار السر المكتم أسائله تعكيك ما كنت راضيا لديني ودنيائي بتاه المفكم هدايا تكسير صلاتي مسلما على ذلك الكنز العظيم المترسم أنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم